batu suna tsayi na wuya bai zarce kai ba, ni ko sai na ce ruwa da jini ɗaya ne in an zuba. Dokin zuciya shi na ka hau na biye wa nusai ba, ashe ta ja ni ne dan ta raba ni da ke ban sani ba. Makantar zuciya. Makantar zuciya ashe ta zarce makantar ido. Dukkanin biyayya na yi ma daidai gwargwado. Kai ta fushi da ni har ma ka ce mini ban da kan gado. Kuma na yi nazari ban gane laifin ma da na yi ma ba. Makantar zuciya. Dan Allah ki bar tuna baya batun nan kin ga ya wuce. Za na kula da ke tun da gare na amarya ce. Auren so da daɗi kin ga da ni da ke mun dace. Ko da nan gaba abinda na kai baya ba zan kuma ba. Makantar zuciya. Daɗaɗɗen kalamanka a baya su na fi so. Kai yi biris da ni ka ce kallo na ma ba ka so. Yanzu da ni da kai babu alaƙa tun da kai ka so. Don haka zan tafi a yanzu ni ba ma ta kai nake ba. A yanzu ni ba ma ta kai nake ba. Kar ki tafi tsaya har yanzu ke ta ce kin sani. Abin da na yi miki a baya sharri ne na shedani. Ki mun afuwa kar jama'a ta gari su zage ni. Nai alƙawari fishi gare ni ba za ki ƙara yi ba.